Gitanin yadda kwana. Wannan yayi tsaka. A takin Hausa na tono. Ai dai da jikin ka ku. Wai kai da an faɗa sai ka mai. Rigar jarida aka yi min sadauki ko ji a kai na yi barci rana. Me kai? Ai ba ni ke aka muku ba tsautsayi ne. Daga ina zo? Ba a faɗi ai. Ko ba za ka yi kiba shi ba har abada. Har abada ba za ka yi kiba shi ba. Da nan ta fara zan zama yi. An tsara ma ba. Kana taimako ba. Damuna ke ta wajen. Ba ni rabin kwano in taimaka maka. Wannan aljihun na to kafa aljihun ya yake. Ai mutum ya ɗauki ɗin nan ko ta waya ba zai ji labarin Kano ba. Gaskiya dai Allah na taimako, Allah ya sa mu jama'a na taimaka ma. Wanda aka yi min da tokan makaranta ma. Wace bara aka ba ka rubuta da kake sai da kullum. Ko ban masallaci ya ka jika min da ya. Ikon Allah. A dai gyara mu dai kara mun tsada. Gaskiya dai Kuma ka aka biya ba yanzu ka ga kuɗin da kai za ka. Karewa ana. Gaskiya mu wai yana gana kirga ka iya lissafi. Da riba za ka kawo ni garin saboda rayin wayewar kai. wannan aljihun fa zai iya zuba mu da Ka ji tsoron Allah. Wanka aka yi min da tokan makaranta. Ka ji tsoron Allah. Akwai ɓanken biya ka zo da ni da safe. Ikon Allah. bayan riga ka diye Allah shirya Dan ka. ba aka yi min kan bata ba. Kar ka zuba min ƙasa. Yuyin mulki ya kai a kansa. hulan nan ta kafa na gani ta kone Ga wannan na ga shi mutsidi ya motsi. Karkashi ne. ya na ga farantin da kai mai walda Da ya kai rigima tsakanin Masar da Isra'ila. Sai dai kai. Wai me yasa ke ga mana magana? Rigar jarida aka yi min zan tafi Jamus aka dakatar ni. To ka dai ji tsoron Allah Allah. Wanka aka yi min da tokan makaranta kan na. Kana siyan zabi ne? A gona a ruwa ne wala ha kwanan nan. ka amma gemun ka ya fari Bayan raguwa ka wanken na ya yawa sha. ya na ga tsagunka suna neman su bace Mafarki na ganni a Jamatu. Ikon Allah. Ka rinka cika mudu. To ɗaya rubauci. dan alewa ka dade a duniya Karobi ne ya rako ni yau. Allah ya taimaki Sambajo. A mun sanni tarbi sarki. Dan ya taimake ka. Faɗuwar damuna ya ɗaura a kuɗi. Dan kwanaki ji na an ce lokacin da yayi da siga dai kan siga dai an baka yafi buhu biyar. Ka na san sana a sama da yin ganta a kai. Iko sai Bari rabbani. mai sabulu da sabon ɗan koli da alaja musu. Da alaja audu ɗan gongola. Gaskiya sun taimake ka waɗannan mutanen. Ba ƙoƙarin liman ma suka ji kanna bari in ƙara maka uku a ciki. To ana saba wani baka ni baka burge ni ba. Ko maka na biya ma hemin takara kanka da wurin kasan ni. Allah ya muku albarka. Amin amin. Allah ya ƙara lafiyar duniya. Amin amin. Kana cika mudu wasu lokutan. Likita ne ma ira ko ne saboda sabi ɗin bin ka'ida. Gashi to ba. Bari in ƙara ma ne lafiyar. saboda ka tafi shi Tsoro a ne da ba To ai baka siyan ta kirki. ai a gaban hadiri na tara. amma ni ta kalmin naka Na je sun auna a bata ma kafar a bata ya ki kwakuwa ma zan yi kanni. Ikon Allah. Farin ba kuɗi ka sai takalmi. Ai zuciya a gidan bata da akwai. Allah shirya ka da alewa. Masallaci ma aka wanke ne haddasa ba. Gaskiya Allah mai da ka sana'ar kifi. Ai mu hoton arugungun akwai na ko zan ji kanyin zaɓin koma. ana yadda da bino Ba gefen agadin da yarwa. Kowa bi ka kowa bi sanin ka da alewa. Allah mai da ka sana'ar alewa. Mu hoton tarbiyya ku ba su ga ya fi ƙarfi na yanzu alaji. Kai yadda kowa yake sayarwa mana. A'a ba zan iya ba wani in ya kallata ma biya na biya. To ai kowa san tsada kake yi dama. gan shi da son kuɗi ko A da ta na kwan ɗari da son kuɗi. Ikon Allah. To mu za mu daina a ni wannan na ban maka saboda Allah da Annabi. Tafi gidan roba man a liƙe makan mu rabu. Ni kyauta na baka.